komai ka gani akwai lokaci, in kai haƙuri rabon za ya zo hayya. TSK Production. Inda ake magana wani baya zuwa yaro da zuma sai lasa, inda an tirza sai an murza wani ya samu daga wasa. Ga shuran waka kuma na shahara ikon Allah sai komai ka gani akwai lokaci, kai haƙuri rabon za ya zo Yaban ka baya zama yaban wanayi, idan da rai da rabo jira lokaci. Kamata wancan ba ta bin wane dai, mai waka haƙurin ka zai kai gaci. komai ka gani akwai lokaci.
komai ka gani akwai lokaci, kai haƙuri rabon za ya zo hayya.